karin magana daga na 451 zuwa na 500. Karin magana daga na 451 zuwa na 500. BM Ɗanyaya, shekara ta 2007. Bakin tuga-tuga bakin tug, bakinka kanin kafarka, balbela baki bin kare sai shanu, bambara kwai namiji da suna Hajara. Ban ci kallon ba, kallon ba ta ci ni ba. Ban ci kasuwa ba, rumfa ba ta farmini. Ban ci nanin ba, bare nanin ta ce ni. Ban ci tuwo ba, miya na sha. Ban da kira, miya ci gawayi. Ban da tuna baya, gartai ya ci sarauta. Ban damu ba, an yi wa barawo sata. Ban gane ba, an da kiɗan kishiya. Ban gane ba, harara a duhu. Ban gane ciwon farar godiya ba. Ban gane inda aka nufa ba, an yi kudu da kare. Ban gane murnar gindon kare ba. Ban kasa da kai ba, balle ka ɗauka. Ban magana baya kai tsoho zango. Ban magana mai sa ɓarawo dariya rumbu. Ban sa aka ba, in ji ɓarawon tagiya. Ban sani ba, ta raba ka da kowa. Ban sha don ke ba, zakara ya taka wuka. Ban sha fura ba, tsaki na ci. Bana wake ya ƴaƴa, damu ya makance. Bana bakwai mai wuyar karo. Banza a banza, nasara ya ga zagi. Banza ba ta kai zomo kasuwa. Banza ba ta makahu. Banza girman mahaukaci. Banza girman shuci bayanta. Banza kisan macijin mata. Banza ta kore wofi. Baran bara ya fi ubangida alfarma. Bardo mai kiwon tsafta. Barewa ba ta gudu ɗanta ya yi rarrafe. Barewa ba ta haihuwar ɗa ya rasa gudu. Bari ba shegiya ba ce da ubanta. Bari dai in zauna, mai kwaɗayi ya ga ana so ya nama. Bari in yi ba ta yi sai an yi. Bari kula da samun dangi. Bari neman jini ga babi. Barin bara kake don barin baka ake. Barin kurciyar gida koshin nama. Barin tuta ciki bai hana jin yunwa. Barka ta ka gaisuwa. Bashi ka huta. Bashi hanji ne. Bawa baya gasa da ɗa. Bawa da baki mai wuyar sayarwa. Bawan yarda ya fi na sayi. Inda aka samu Ɗanyaya, BM, shekara 2007. Karin maganar Hausawa, Sokoto, makarantar Hausa. Wannan littafi ana samunsa a shafin makarantarhausa.com. Karfafawa, sanar da kanka sabon abin da muka aza ta hanyar danna kararrawa. Karfafa mana gwiwa ta hanyar danna subscribe.